nan da yake mankar ni ba bako bane ku ne kuka inviting ina daga Abuja na taso ku kuka organizing yanda aka tura mun kudin mai na taso kuka samu wannan mai gida na gashi nan kuka tura ya tura mun na taso ina ganin da yadan ku ne na zo ko da na zo kuma na samu lalle tabbas kun ga yawa sarki sarki yace a ga yawa yan sanda na zo na tura kun ga alama ta bashi ku yawa ka fito ga alamar yan sanda da aka bani ga daya ce abinda nake so in ga ya muku nan wanda ya san yana da wannan abu ya ba mu wahala ya nuna kanshi ba tare da ya ba wa shari'a wahala ba idan na zo fa bana fasawa zan yi idan na kama mutum da magani abinda ake bani ne yana da kowane mutum da ko in karba a gaban sarakuna ko in karba da shari'a yasa nake hadawa da kun ji abin da na gaya muku a ka'idan magani na idan baka nuna kanka ba magani ya nuna ka naira 400 ko ka bani a gaban sarakuna ko in karba da shari'a shi yasa nake report kun amince da haka mata ban ji ba dan Allah idan da wanda yake yin wannan abu ya fito ya nuna kai shi kawai mu san cewa shi yana yi shari'an zai zo mishi da sauki idan ya fito ya nuna wannan kudin da ake ce zai bayar ba mun san me ya zamu yanka mishi akwai wanda zai iya nuna kanshi yanayi akwai wanda zai iya nuna kanshi yanayi to tashi sai in ganki kina yi kenan da ina cikin su da ne ko yanzu yanzu na fita cikin su waye fidda ke ni da mun ko ku da wasu ne mutane da yawa ta wurin a ta ina a ta sarkin kudu okay a sarkin kudu ne ba a nan ba ina na tafiya to yanzu dai kina tunanin ba kya ciki ba ni na a ciki ba na ba ni na a ciki to zauna na tuba ina mai anguwa ba gaban su ma na riga na tuba mai anguwa ka tashi tsaye ka je da wannan labari akwai wani lokacin da ta je wani a tura ta can ta zo nan ta dinga furta wani su kalamai mun tara jama'a mai magana inda ka ji ta faɗi to amma mu ka san bara mu san ko ya biya to amma kun yi shari'a ne a gaban sarki ba wani shari'a ba kawai maganar ta ne sa kawai ta zo kawai ta dinga fitta ba wani shari'a ba komai to shikenan amma yanzu ka ji dai abin da na faɗa a unguwanka idan na kama mutum da magani yana yin wannan abu ko ya faɗa abu ne ra 400 ka ne mai unguwa shi yasa da can zan maka shaida to shikenan eh amma magana ne shaida to shi kuma na ai kana da magana kai ma kai ba an bada ba wuci ya bada kai bane sarakuna suna na nan mai unguwa ban san ku ko kanku ba abinda ake ba ku in an kama mutum na sarakuna din akwai wanda yan sanda akwai abinda ake ba su haka ne ba su lokacin sana an ba mu mutum 200 kun ji abin da yan sanda suka ce nasu 200 kun amince kun yi shiru muna ji wanda ya shi ya nuna kansu kawai ba zai kama shi ba yan sanda sun ce ana ba su 200 ne nasu na kofi kun ji bari a sake mini to bari a maimaita muku da yare idan jama'a kukel shiga kun shiga kwal gundawa na ke ba kuwa na kadu sosai ku gana ku yi mishi kudi dune kwal da ba ga sauki ba zai ce mai gidan lafiya amma da nan gashi iyaka ta kala wato gudan sai wani zala da wudari ki sabi shane kon wudari part ki yan sai manga sai foto sun ga gwamnati sai ga hotel ci ta kwal mu da ba mun ci ni duna sai mun ka ci ba amu ta mu mun kwal kwal dan ya sam da zaka na ba ba di to ma shari'a ne amma da kike da doka so wai mun sai to da mai ci kunyar mayu Yeah.
wani su gani zaka huda bakin ledan zaka zuba maganin a baki minti 5 yake yi ba hadiyawa bane kurkura baki ne sai mun ce azubar azubar dan ka zubar ba mu ce azubar ba kana yi mun kama ka ungon ka zaka ba mu 400 na yan sanda 100 na sarakuna 50 kaji zaka yi bayani ma mutanen ungon ka yanda na gaya maka ina yulciya ma zaka bude bakin wannan leda haka ka zuba maganin nan ka fada abu a ma duniya ma mutanen ungon ka idan ina mai tanci wannan magani ya fallashe ne a cikin mutane da nake lidan su yawa sai ka huda bakin ka zuba kar ka hade kar ka sha a cikin ka ka rike shi a baki kana kurkura baki minti 5 yake yi idan ka zubar ba mu ce ka zubar ba kana yi mun kama ka sai kai bayani wa mutanen ka A cikin anguwana shikenan to sai ka koma gidan san kasa sai ka koma ka huda baki shi ina yaron nan ya kama leda kama leda yana huda Thank you.
Baba, mutane nawa kin kashe? Ina ba daji
ba san nujodan mayo mai tukunyan mayo mo saji kan kuna dan bagar da maya san ban su dai yana ba gida ba daji ba san nujodan mayo mai tukunyan mayo ga mu saji kan kuna ai shi mai wake na sai ba ka da wannan maganin nan ba ba bin gidi ba ka da ai gare da ji a garke su kara hada da ni daga fada yi wa ni ne ba ai kina nan mu je can ka shiga mota kai su dan gare kar ku basu a waje ba ku kullun da wurin aku a kunmon ka da wurin da aku ya da mu zuwa ne shiga shiga Shamayo
Ku yi subscribing din YouTube channel namu sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a YouTube channel namu mai tukunyar Mayu TV gani ya koriji.